Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ina makowa fatan alkhairi. Yau Lahadi ya kamata a ce tallar izzar so kashi na 70 zan yi, amma na sadaukar da ita ga al'umman Najeriya musamman 'yan arewa da ake yi musu cin kashi kala-kala kuma ana kallo an kasa ɗaukar mataki. To muna kira ga shugabanni dan Allah dan Annabi da su duba irin wayannan abubuwan da suke faruwa a nan arewacin Najeriya, su ringa yi ma al'umma adalci, ba don komai ba. Lokacin da aka tashi neman shugabancin nan, al'umman nan su aka nema suka zaben nan, kuma aka samu aka kai inda aka kai. To idan kuma wata matsala ta samu ta bangaren al'umma, ya kamata a duba, saboda kamar yadda shugabanni suke da haƙƙi akan al'umma, haka su ma al'umma suke da haƙƙi akan shugabanni. Lallai duk wanda ya zama to shugaba, wallahi tallahi sai Allah subhanahu wataala sai ya tambaye shi yaya ka tafiyar da mulkin ka, ya ka tafiyar da mabiyanka, ya ka tafiyar da su. Saboda haka mu a matsayin mu, ina ɗaya daga cikin wanda muka kira akai campaign akai zaɓe. Saboda haka akwai mutane da dama saboda ni suka je suka danna ƙuri'a. Saboda haka dole yanzu idan wani abu yana faruwa, mu muna da haƙƙi, suna da haƙƙi akan mu, domin mu gaya ma shugabanci cewa lallai ya kamata a ringa yin adalci akan talakawa, ya kamata a ringa yin adalci akan al'umma, ya kamata a ringa yin adalci akan mutanen da ake shugabanta. Gaskiya ne malam Umar. Saboda haka yau idan so kashi na 70 zai fita, ina kare mu mutane fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya samu dace. Darata me